Sara, dan Allah ki nutsu. Ina so ne magana da ke. Sara, dan Allah saurare ni. Arun ya taba ce min kina bincike domin gano yadda za a yi safara tunani. A talabijin ma a taron tattauna fasaha na ganda kuka yi magana dangane da yi akan bera. Amma za mu iya yi akan mutane? Sara, tambaye ki nake, za mu iya yi akan mutane? Kafin yanzu ba mu taɓa yi ba, amma nazarin mu kenan. Wuta ake balbala min daga Delhi. Lallai ina buƙatar tunanin Arun domin yana da muhimman bayanan sirri. Lallai ina so na sani, hakan na da muhimmanci. Za ki iya ciro tunanin Arun? Ki ɗora a wannan? Za mu iya jarraba, amma zai iya mutuwa yallaɓai. To za ki iya sa wancan? Zai mutu yallaɓai. To ya mutum mama na ai dama shi tantiri ne. Ya mutu ko ya rai waye ya damu? Sara, ba ma da lokaci. Ki yi tunani idan har muka samu nasara. Kin ga za ki samu tunanin Arun ba? Kin ga kenan haka zai zama tamkar Arun yana raye. Dan Allah ki jaraba. Na san yin hakan ya saba wa doka. Amma ta kama dole mu yi hakan. Ki shiro na wannan, ki sa wancan. Kin ji dan Allah. Kai wannan wanda da dalilin ke ji ne, wannan can egun sun harbe na kirji. Waye kai? Yana raye ko yana mace? Kai, ya kuma kike lantarke shi? Ke? Ya kike mun muzurai haka? Ankwa, kai waye dora mun ankwa? Ke ce? Wai waye dora mun? Kai, me ke faruwa nan? Kuti mai lasi wannan allura mai wallahi gina mun yana zo gidan kula shege ki. Maza Imar, kai ku saka be shi. Kai, kula bane ni ba ku jala da kar wanda ya ce zai rike kai. Wani iskanci ne wannan rike shi ne ba za ku iya ba. Shiru. Me yasa kake tsoron wannan yar karamar allurar? Shiru da Allah. Ya zo ki mishi. Bana zo. Ba mana baki da Allah. Kai, allurar da ke mun ne wa. Kai, bari bana ba. Sai. Kai wallahi na zargin wani abu. Kai da abin da ya same ni. Sai na shege kamalan. Ya bana iya ganin sa da kyau. Ya ba je ko ina ba kuma nake jin bacci. Shakar da ni kika yi. Sai na ɗaye wa kowannen ku fata. Fatu. Fata batai. Batai. Likita, a shirye yake.
Yallaɓai, tiyata ta kammala. Ki gaya min wani abu. Yanzu nan gaba me zai faru? Duka tunanannuka masu ƙarfi suna yi fa campus. Tunanannukan Shankar za su shafe daga kan shi. A hankali tunanannukan Arun za su maye kwakwalwar shi. Sai dai zai ɗau lokaci. Oh, kenan a hankali Shankar zai manta bayansa. Haka ne? Yallaɓai. Kai! Zan fasa maka fuska banza. Ka bar zance mara amfani. Mu yan mata Hyderabad ne, idan ka abuce mu rayuwar mu za mu bayar, idan ka gabace mu rayuwar ka za mu dauka. To ya zaki da ni dan na kwamushe ki? Zan sheke ka kuma na binne ka. Kina busaci da ni har haka ne? Mana hamagun banza kawai. Haka ne? To ki saki alburushe ni. Lallai baka san ni wace ce ba. Da ƙasa alburushi zai huda kai sama. To ba zai ki alburushe ni daga ƙasa zuwa saman ba. Kai! Harbi! Harbi! Kai! Hamagon banza! Candini wuta ce, ba a wasa da ita. Haka ne? To wa kika taɓa alburushewa? Kamar yato. Kajiyar kaniya ba magiya. Kai tsinanne, zan ba harbe ka da gaske, kada ka hassala ni. Me ya sunan babaki? Me umma ta taimaka? Me ruwanta maganar? Na yanke ma harshe sakarai, mara daraja dan kaniya. To ke kina da darajar ne da kuma zarra? Ina da mana. To ki harbe ni mana dan kaniyar ki bushiya yar bola. Duk kaushin magana da zan gaya miki ba za ki iya harbi na ba. Ba don wani abu sai don kin kware min. Babanki da babanki za ki iya rabuwa da kowa ki biyo ni. Ni na san wannan. 'Yan mata haka kuke yayin da kuka fara soyayya. Banda ni, akan me zan fada soyayyar ka? Karalla kin kware min mana. Kin fada tarko na. Ta ya ka sani? Wais Shankar, giyar kwakwalwa ce ba. Sannu, kana ji na? Kana iya ji na? Kana jin raɗaɗi ne? Ya sunanka? Me sunanka? Sannu? Kana son zuwa ban ɗaki? Dakata, zan kwance ka. A hankula. Yawa. Ba ke ce za ki mun tambayoyi ba, ni ne nan zan miki. Ya sunanki? Sara.